Gina dukiya yana buƙatar wa'annan abubuwa guda biyu. Na farko shine education, ma'ana ilimi. Idan kai wasa da ilimi, mutane da yawa sukan yi wasa da shi, ƙarshe ya jefa a business ɗinka kana buƙatar ilimi. A harkar investment na sanya hannun jari da kake yi, ko a crypto, ko a real estate, ko a stock market, kana buƙatar kyakkyawan ilimi wanda zai taimaka maka fahimci yadda kasuwar take gudana. Rashin wannan ilimin yakan sa mutane su je su yi investing, suna zaton sun yi investing, ma'ana sun sanya hannun jari suna jiran riba, amma ba su san cewa caca za su yi ba, sai lokacin da asara marar yankewa ta riske su, a lokacin da su gane cewa caca suka yi. Saboda haka ilimi tilas ne, shi ne yake taimaka maka wajen sanin makamar aiki, daga ina za ka fara, sannan yaushe za ka gama. Wannan shi ne na farko. Abu na biyu shi ne action, ma'ana aiki da ilimin. Mutane da yawa sukan san ilimi game da wani business, ko investing, ko wata harka, ko wata idea, ko wata online business. Maimakon su saka ta a practical, su fara aiki da ita, su fara gwadawa domin su samu alfanunta, sai su fara jinkirin cewa bari su karo wani ilimin. Wannan shi ake kira da procrastination, ma'ana jiran sai ka kai wani matsayi. Wannan matsayin kuma da yawa mutane suke jira shine mutum yana jiran ya sami yadda yake so, wanda kuma a tsari na rayuwa ba za ka taɓa samun yadda kake so ba, sai dai ka fara da abin da kake da shi a inda kake a lokacin da ka samu wannan damar. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce ka samu yadda kake so tukun za ka yi wani abu ba, so ba ka taɓa yinsa ba. Action, ka fara ilimin da ka sani na wani abu, ka fara aiki da shi. Lokacin da ka fara aiki da shi za ka gane limit ɗinka, sai ka aro wani ilimin, ko ka aro wanda yake da wani ilimin wanda zai ƙara maka. A haka sai ga ba tare da ka san komai ba, amma kuma ka ɗaga kamar ka san komai. Wannan su abubuwa guda biyu ne da ake gina dukiya da su. Ka riƙe su za su yi ma amfani. In ka ji daɗi, ka yi following ɗinmu, liking, commenting and share.